Jabir ya ce, Kanar masajidu masqufan ala juz'in min nakhilin, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance an masa rufi da tankar dabino, iccen dabino kenan. Fa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza khadaba yaqumu ila juz'in minha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi khutba yana miƙewa zuwa wannan iccen dabino, kututturen kenan. Falamma suni al-minbaru, yayin da aka haɗa masa minbari kuma, fa kana alaihi, sai kasance yana khutba akan wannan minbari. Sami'na li zalika juz'i sautan. Sahabbai suka ce sai muka jiyo kututturen icen dabino ina fitar da wani sauti na kuka, ka sautul ishari, kamar sautin taguwa idan ta zo haihuwa, irin kukan da take na nishin nan. Hatta ja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa wada yadahu alaihi, har sai da ma'aiki alaihi salam ya zo gurin wannan kututturen icen dabino ya dora hannunsa akai mai albarka, fa sakata sai ya shiru, ya kurkutar da wannan dutse kenan. Abinci ma in ma'aiki alaihi salam ina ci ina mai tasbihi. Kututturen dabino ya kewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ina kuma ga mutane. Allah ka ƙara mana ƙaunarsa.